Dattijan Najeriya ta amince da kwaskware dokar zaben kasar wadda ta hana shigar da kararraki barkatai a kotuna da dama da 'yan siyasa ke amfani da ita wajen haifar da rudani. A bangaren tsaro kuma za ku ji cewa an shiga fargaba a yankin tafkin Chadi bayan bullar rahoton kwararar 'yan Boko Haram da ISWAP zuwa Najeriya bayan matakin Chadi na rufe iyakokinta. Chadi ta riga ta rufe iyakanta da Najeriya, tana ta farmakin 'yan Boko Haram ɗin kuma sai shigowa suke yi Najeriya. Mutanen hankalin su ya tashi matuka, yanzu zirga-zirga mu kuma ya tsaya cak. Yanzu kaya baya shigo Chadi, daga Chadi kuma baya shigo Najeriya. Wannan rufe iyakoki da kasar Chadi ta yi ya shafi al'amuran mu yau da gobe. To za ku ji yadda jamhuriyar Nijar kafofin yada labarai masu zaman kansu ke kokawa da rashin samun kuɗin shiga wanda ya samu asali a dalilin juyin mulkin da sojoji suka yi har ma suka dakatar da shirye-shirye. Wasu kenan daga cikin rahotannin da muka yi muku tanadi, amma bari mu fara da labaran duniya. Kotun soja a Najeriya za ta yi zama domin hukunta waɗanda ake zargi da yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Tinubu. Faransa ta fara wani sabon yunkuri na kyautata alaƙa da Afirka bayan matsaloli da aka fuskanta a baya. Mali ta ce ba za ta tattauna da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba bayan wasu sabbin hare-hare. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai fara wata ziyara a Afirka da nufin sabunta dangantakar ƙasar da nahiyar. Bayan shekaru na tangarɗa da wasu tsoffin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka a baya. A Kenya dai, ƙasar da ke amfani da turancin Ingilishi, shugaba Macron zai jagoranci wani taro tare da shugabannin Afirka da 'yan kasuwa domin tattauna batutuwa masu nasaba da bunƙasa tattalin arziki da zuba jari a ƙasa tsakanin ƙasashen. Ziyarar tasa za ta kai shi ƙasashen Masar da Habasha. Kuma fadar shugaban ƙasa a Faransa ta ce ziyarar na daga cikin ƙoƙari na ƙarfafa sabon salon hulɗa tsakanin Faransa da Afirka. A 'yan shekarun nan dai ana yawan nuna damuwa game da adawa da Faransa a wasu ƙasashen Afirka, yayin da tasirin Rasha da China ke ƙaruwa a nahiyar. Dan gaba yau ne wata kotun soja a Najeriya za ta fara sauraron shari'ar yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu wanda aka dakile a bara bayan rantsar da alƙalan kotun makonni biyun da suka gabata. Ana da tuhumar jami'an soja kimanin su 36 da shirya kifar da gwamnatin na Tinubu ta Tinubu, kuma idan da yunkurin nasu ya kai ga nasara, to da wani abu ne da zai iya kawo ƙarshen fiye da shekaru 25 na mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na cikin gida dai sun ambato Kanal Muhammad Ma'aji a matsayin wanda ake zargi da jagorantar shirin, amma kuma har ya zuwa wannan lokacin rundunar sojin Najeriya ba ta bayyana sunan wanda ake zargi da jagorantar juyin mulkin ba. Takardun kotun dai sun yi zargin Ma'aji da wasu da aikata laifi na ta'addanci a Najeriya. Na dai sa ran za a gudanar da shari'ar ne a asirce wani waje na soji da ke a birnin Abuja. To ana shan labaran duniyar kenan da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin mulkin soja a Mali ta ce ba za ta tattauna da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da take kira 'yan ta'adda ba bayan haren da mayakan jihadi da masu neman ɓallewa suka kai wa gwamnatin mulkin sojin. Hare-haren da aka kai a ranakun 25 da kuma 26 ga watan jiya sun afkawa muhimman garuruwa tare da kashe minista na tsaro a Malin. Ministan harkokin wajen ƙasar Abdullahi Diop ya ce gwamnati ba ta da aniyar tattaunawa da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai, yana mai cewa suna da alhakin rikicin da ƙasar ke fama da shi tsawon shekaru. Ya ce Mali ta sha fama da rikicin tsaro sama da shekaru 10, kuma waɗannan hare-haren sun tuno da rikicin da ya ɓarke a shekara ta 2012. Sabuwar gawance tsakanin ƙungiyar Azawad Liberation Front da kuma ƙungiyar JNIM wanda ke da alaƙa da Al-Qaida ita ce dai ta kai sabbin hare-haren a Mali. Mayakan da ke da alaƙa da ƙungiyar da ke kiran kanta daular Islama ta IS
sun kashe akalla mutane 36 a yankin arewa maso gabashin jamhuriyar demokradiyyar Congo. A cewar jami'an tsaro da mazauna a yankin, har-haren sun ɗauki kwanaki 2 ana kai su. Tun daga ranar Talata, mayakan Allied Democratic Forces wato ADF sun kashe mutane 21 a ƙauyukan da ke kan iyaka da lardunan Ituri da kuma Kivu ta arewa. Majiyoyi kuma sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa an kashe wasu mutum 15 a har-haren da aka kai a garin Biakato da ke a lardin Ituri. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu zan miƙa ku ga Abdulkarim. To mun tuka yi wa gaishe ka da kokari a labaran duniya zagayen farko. DW harkokin yau. To nan gaba harkokin na yau za ku je da sharhunan jaridun Jamus kan muhimman abubuwan da suka wakana a nahiyar Afirka a wannan mako mai karewa. Muna tabbata da shirin dandalin matasa da ma wasan kwaikwayon nan mai faɗakarwa wato ji ka garu. To amma bari mu fara da dambaro siyasar tarayyar Najeriya. Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da gyaran fuska da aka yi wa dokar zaɓe ta 2026 wadda ta haramta shigar da ƙararraki barkatai a kotuna da dama kan ƙorafi guda ɗaya da ya shafi zaɓen fitar da gwani. Matakin da majalisar ta ce zai toshe kafar da 'yan siyasa ke amfani da ita wajen haifar da rudani ta hanyar amfani da kotuna. Wakilinmu da ke Abuja Uwais Abubakar Idris ya haɗa mana wannan rahoto. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi gyaran fuska ne akan sashi na 28 na dokar zaben ƙasar ta wannan shekara. Biyo bayan saɓanin da ake samu akan shin wace kotu ce ke da hurumin sauraron ƙararrakin zaben fidda gwani. Lamarin da tuni ke tada jijiyar wuya da kama hanyar jefa dimokuraɗiyyar ƙasan cikin hali na rudani, inda 'yan siyasa kan runtuma kotuna daban-daban domin biyan bukatunsu ba ma neman adalci ba. Wannan ya haifar da tsoron barin kotunan su jefa dimokuraɗiyyar cikin lalube na rashin tabbas. Honorable Maryam Kolo 'yar siyasa ce da ke takarar neman zama 'yar majalisar dokokin jihar Niger. Gaskiya wannan sabon dokan da aka sa ya yi kyau sosai, na matukar murna a kai saboda zai rage irin barazanan da ake yi da ɓata nuna cewa kotu na da mahimmanci. Saboda wannan kotu ba za ta sani cewa ɗayan kotu in ta zartar da hukunci ba, sai su je a sake zartar da wani hukunci, kuma ka san ba yanda za a yi a ce wani kotu ta ba da hukunci da yake ɗaya da ɗayan bisa kan abin da za a ba kotun nan. An kayyada inda za ka iya kaje da inda maganan ka zai kare. Halin da ake ciki na rigingimin fidda 'yan takara da ke faruwa musamman a jam'iyyar APC mai mulki, inda a jihohi fiye da 10 ake fuskantar takaddama akan matakin da gwamnoni suka ɗauka na naɗa waɗanda suke son su gaje su maimakon zaben fidda gwani, da ya sanya wannan dokar da majalisar ta amince da ita ta zo a kan gaba. Sanata Godswill Akpabio shine shugaban majalisar dattawan Najeriya da ya jagoranci yadda suka amince da wannan gyaran fuska na dokar, ya bayyana fatan su. Ya ce ina godiya ga dukkanin abokan aiki na a majalisar nan kan wannan aiki da muka yi, musamman shugaban kwamitin majalisar dattawa na hukumar zaɓe. A yanzu mun amince da wannan, muna fatan shugaban Najeriya zai hanzarta sanya mashi hannu domin ya taimaka gyara zaɓuɓɓukan da za a yi a nan gaba. All future elections in Nigeria are well carried out. A bisa tanaji na doka da aka amince da ita a yanzu, ƙararrakin da suka shafi zaben fidda gwani na 'yan majalisun dokoki na tarayya da na jihohi da gwamnoni za a fara su ne a kotunan tarayya zuwa kotun ɗaukaka ƙara, yayin da na zaben fidda gwani na shugaban Najeriya za a fara shari'ar daga kotun ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Honorable Ibrahim Bello Rigacikun ya bayyana man tasirin da wannan zai iya yi na yi wa kotunan saiti da ma ɗaukacin tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Zai amfani kwarai da gaske kuma zai tasiri saboda kotuna za su samu proper direction, wa za su samu sanin cewa
za a iya shigar da ƙara irin abin da ake so a shigar a kotun ka an riga an sabunta an san cewa za ka shigar da irin wani ƙara a nan ba za ka shigar a nan ba da ka wani ma zo shigar da ƙara alƙalin jin ke hukunci a zuwa tururin cewa ainihin tun farko ma baya da abin da kira hurumi me yasa ya karɓi ƙaran ba an riga an ɓata lokaci kuma duk shirin da ake na 'yan siyasan nan a lokacin zaɓe yana da wa'adi. A 'yan watannin nan dai ana nuna damuwa akan yadda kotuna suka zama wani dandali da 'yan siyasa ke amfani da shi domin biyan bukatun kansu ba wai don neman a yi masa adalci ba. Abin da ke haifar da rudani ga tsarin siyasar Najeriya da zai shafi dimokuraɗiyyar ƙasar kanta. Wais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya. Daga batun siyasa sai na tsaro a tarayyar Najeriya inda aka shiga fargaba a yankin tafkin Chadi. Bayan rahotanni da ke nuna cewa wasu 'yan kungiyar Boko Haram da Iswa sun fara kwarara zuwa sassan Najeriya. Biyo bayan matakin da gwamnatin ƙasar Chadi ta ɗauka na rufe iyakoki